Suratul Hadid ta ɗaya daga cikin surori da ake musu kirari na al-musabbihat, ma'ana surorin da aka bude su da sabbaha ko yusabbihu. Malamai na faɗin su ma guda 7 ne, kuma a rarrabe suke da juna. Abin nufi, kaga wannan suratul Hadid ta fara da sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Bayan ita zaka samu suratul Hashri, ita ma sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Bayan ita zaka samu suratul Saffi, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Bayan ita akwai suratul Jumu'a, yusabbihu lillahi. Sannan akwai suratul Tagabun, ita ma yusabbihu lillahi. Kaga an samu guda 5 kenan. Wayannan suna kusa da juna. To can in ka koma baya zaka samu subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga an samu na 6. Sai ta 7 din su ita ce sabbihisma rabbikal a'la. To wayannan sune musabbihat guda 7 kamar yadda malaman tafsir suka ambata. Dan haka ita ma tana ɗaya daga cikin su. Kuma ka ce idan ka duba zaka ga wayannan suri al-musabbihat duka sun cika maka ka'idoji na magana a larabci, domin akwai wanda suka fara da fi'ili mudari'i kamar yusabbihu, wasu kuma sun fara da fi'ili madi kamar su sabbaha, wata ma ta fara da fi'ili amru, mana fi'ili na umarni kenan, ita ce sabbih isma rabbikal a'la. Sai kuma subhana, ita kuma masdar ce ta zo.